Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Fast Comedy. Yan uwa, a bidiyon mu na yau zamu yi bayani akan abubuwa da ya kamata mutum ya sani kafin ya bude YouTube channel. To ku biyo mu a cikin bidiyon. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, wannan bidiyon mu na yau yana zuwa muku ne akan yadda zaka yi creating na YouTube channel. Sannan before kai creating na YouTube channel ya kamata ka san abubuwan da ake bukata kafin ka bude YouTube channel. To ga su kamar haka, mun kawo muku shi a cikin wannan bidiyon, abubuwan da ake bukata kafin ka bude YouTube channel kamar haka. Na farko shine mun ce muku akwai gasu kamar haka, mun ce things to know before you open YouTube channel in Nigeria. Wannan ne abubuwan da ake bukata kafin a ce ka bude YouTube channel na Nigeria. Ya kamata kai nazarin waɗannan abubuwan kafin a ce ka bude YouTube channel a nan Nigeria. To na farko shine muka ce akwai number 1 shine ownership of content. Abin da ake nufi da ownership of content ana nufin kai ka zama kai ka mallaki abubuwan da kake dora su a channel naka before kenan. Ya zama kana da abubuwan da zaka dora akan channel ɗinka, ba a bukata ka dora abubuwa na wani a cikin channel ɗin. To sannan kuma ana da bukatar cewa duk wani abu da zaka yi shi a cikin channel ɗin, ba a so ka ɗauko sound ko na wani ka dora akan bidiyon, ko kuma ka yi amfani da wani abubuwa da wanda su YouTube sun ginda ya ka'ida akai, ba a so a yi amfani da wannan. To idan ka yi amfani da wannan, yana iya yiwuwa ka zo ka gama samun abin da kake bukata a cikin channel ɗin, daga ƙarshe kuma abin da kake niyan yi sai ya gagara. To sannan abu na biyu shine akwai knowledge of YouTube monitoring. Abin da ake nufi da knowledge of YouTube monitoring, ana so duk wanda zai yi amfani da YouTube ya zama ya dan samu ilimi akai, koda kaɗan ne, na yadda zai monitoring na YouTube channel ɗin shi, na yadda zai yi abubuwa da yawa, yanda zai samu viewers da yake bukata ko kuma ya samu subscriber da yake bukata. Akwai wasu tips da ake amfani da su na yadda za ka yi ka samu wannan viewers ko subscriber. To ya kamata a ce ka samu wannan ilimin. Sannan abu na uku kuma shine mun ce selection of good brand name. To abin da ake nufi da selection of good brand name shine ana nufin kafin ka bude YouTube ya kamata a ce kai nazarin wani irin suna zaka sa mata wanda mutane za su rike, ba za su manta ba. Sannan kuma sunan da zaka yi amfani da shi ya zama ba wani yana da iri, kar kai amfani da sunan da wani ya yi amfani da shi a YouTube. Watan abin da ake nufi, idan kai amfani da sunan wani, za a iya zuwa a garin yin sacin naka sai a samu nashi. To kaga zai zama sacin ɗinka zai zama yana da matukar wahala in ba ka fi shi yawan viewers ko kuma ka fi shi yin amfani da wasu tips din nan wanda suke sa bidiyo ya samu good traffic a cikin YouTube ɗinka. To sannan kuma ana so ka yi amfani da abubuwa kamar su wasu hashtag. Abin da ake nufi da hashtag, wasu ɗan secret abu ne wanda ake amfani da su, wanda za su yi raising bidiyon ka ya zama shine a kan YouTube, ya zama shine a top. Idan aka yi searching za a same shi. To shine shi ma suna na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. To sannan abu na 4 shine mun ce akwai following of all community standard. To abin da ake nufi, ana so duk wanda zai bude YouTube ya zama ya bi ka'idodi da YouTube suka shimfiɗa. Watan ba a so a ce an samu wasu abubuwa da ya karya musu rule and regulation nasu, watan term and condition na YouTube. A ce an samu matsala a wajen ɗora content, ko kuma ka yi amfani da content na wani, watan ka samu copyright. To waɗannan abubuwan ya kamata a ce ka san su before kafin ka bude YouTube channel. To sannan abu na 4 kuma shine akwai know the monetization tools. To abin da ake nufi know the monetization tools, ya kamata a ce ka san abubuwa monetizing tools da ake amfani da su wajen yin monetization. Su ne abubuwa kamar yadda za ka ɗora in stream akan bidiyonka. To before dai, duk da dai wannan shi monetization yana zuwa a ƙarshe ne, bayan sai ka samu subscriber da kake so da viewers da kake bukata, sannan ya zo daga ƙarshe, sannan ka je ka yi monetizing na a wani ɗin. To amma waɗancan abubuwa na baya da na kawo, ana buƙatan cewa ya kamata kowa da kowa ya yi maintaining ɗinsu before ya zo shi nan monetization tools ɗin nan. To shi wannan monetization tools ɗin shine abin da ake cewa inda zaka samu kuɗi kenan. To shine harkan samun kuɗi a YouTube ɗin. To idan kai losing waɗancan step ɗin, to kaga babu wani hanya da zaka yi monetizing na abubuwanka. To waɗannan su ne abubuwa a takaice wanda mutum dole zai bi ka'idodinsu idan yana so YouTube ɗin shi ya ci gaba. Sannan kuma zai yi nazari a kansu idan yana so YouTube ɗin shi ya zauna cikin lafiya.
sannan kuma wannan mun dan yi bayani ne a takaice, akwai zamu kawo muku bayanin shi in details ɗaya bayan ɗaya a bidiyon mu na gaba. Ku kasance da Fast Home YouTube channel. Mun gode, ku yi subscribing domin samun ƙwarin gwiwar kawo muku irin waɗannan bidiyoyi. Mun gode.